Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare barkanmu da warhaka. Barka da zuwa Ummu Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Har ila yau muna cikin wannan gawurtaccen littafin mai suna A Sanadin Kauna. Idan ba a manta ba mun tsaya a shafi na shida. Mun tsaya a shafi na shida wanda in Allah ya yarda yau za mu tashi a shafi na 7 da yardar Ubangiji. Ai saurare lafiya. A Sanadin Ƙauna shafi na 7. Bayan an tashi daga makaranta kowa ya fara haramar zuwa gida. Afra ma zuwa aka yi aka ɗauke ta. Suna fara tafiya ɗan nesa da makarantar suka hango Hafiz ɗan nesa da makarantar kaɗan zaune a jikin wata bishiya yana jiran ya ga fitowarsu kafin ya wuce gida. Suna zuwa za su wuce amma sai ya ga abin mamaki domin tsayawa motar ta a daidai inda yake zaune. Tasowa ya yi cikin sauri yana washe baki. Afra ta buɗe mishi gidan baya ba tare da an ba shi izini ba ya antaya cikin motar yana ta farin ciki har da cewa, "Direba, na shiga ai mu je mana." Ta cikin madubi ta hango goshinsa inda ta ji mishi ciwo ta ga yadda wajen ya yi. Suna ƙarawa gaba suka hango wani kemis ta ce wa direba ya tsaya a daidai wajen kemis ɗin. Shiga suka yi kemis ɗin aka yi mishi treatment. Afra ta biya suka fito suka shiga mota suka ci gaba da tafiya. Da yake Afra tana gaban mota hakan ya sa banda kallonta ta madubi babu abin da Hafiz yake yadda ka san tsohon maye. Hakan ya sa Afra ta ɗan kwanta a jikin kujerar yadda ba zai ci gaba da hango ta ba. Amma saboda baƙin maye ne sai matsowa yake yana leƙo ta da kanshi. Kallon direba ta yi ta ce ka tambaye shi inda gidansu yake mu sauke shi kafin mu wuce. Nan da nan Hafiz ya fara yi wa direba kwatance har suka kawo ƙofar gidansu. Bayan sun sauke shi Afra ta miƙo mishi wata takarda bayan ya karɓa suka ja motarsu suka yi gaba. Kallon motar ya ta yi yana ɗaga mata hannu har ta ɓace a unguwar sannan cikin zumuɗi ya buɗe takardar ya duba. Rubutu ta yi wanda bai fi layi 3 ba ta ce, "Gobe ka shirya ka zo makaranta zan yi wa mahaifina magana a kai zai sa firinsifal ya dawo da kai." Cikin tsananin murna ya daka wani uban tsalle har 'yar rawar shi ya kwasa ta murna. Zuciyar shi na ayyana mishi cewa lallai da alamu Afra ta fara saukowa daga tsanar shi ta fara afkawa kogin son shi. A cikin wannan yanayi ne ya shiga gida yana murna. Cikin farin ciki ya sallama turus ya ja ya tsaya ganin mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi a tsaye. Ga kuma Hamza a tsugunne a gabansu. Kallon fuskar kowanne daga cikinsu ya yi domin karantar halin da suke ciki. Hamza hawaye ne shaɓe-shaɓe a fuskar shi yake sharewa a yayin da su kuma iyayen shi fuskar su ke ɗauke da ɓacin rai wanda yake bayyanar da tsananin damuwarsu a fili. Hafiz ya matso kusa da su ya ce, "Ummi, Abba, me ke faruwa ne na ga dukkanku yanayinku ya sauya ba yadda na fita na bar ku ba da safe." Ya kalli Hamza ya ce, "Hamza me ya faru wai na ga kai har kuka ma kake?" Wani kyakkyawan mari abban shi ya kai mishi cikin kaɗuwa ya dafe kumatun yana shafawa saboda tsananin jin zafin marin. Abba ya ce, "Hafiz ka bani mamaki. Banda Hamza ne ya zo mana da wannan labarin da ba zan yarda ba. Shin soyayya muka tura ka ko karatu da har kake neman kashe kanka akan wata? To wallahi ko ka gyara ko kuma ni da kai mu yi hannun riga. In banda shashanci shekarunka 25 ba, me ka sani a rayuwa da za ka fara soyayya? In ma aure kake so wace sana'a kake yi? Wallahi idan kana ƙaunar zamanka lafiya da mu in kana ƙaunar zamanka lafiya da mu to wajibi ne ka rabu da wannan yarinyar kuma ka ci gaba da mai da hankali a kan karatunka." Mahaifiyar shi ce ta karɓe cikin tsananin ɓacin rai ta ce,
Abun haushin ma don iskanci a kan yarinyar da ta sha furta ta tsane ka kake neman salwantar da rayuwarka. Kana sane da cewa domin rayuwarka ta yi kyau mahaifinka ya sa ka a makaranta mai kyau, duk da kuwa ba wani ƙarfi gare shi ba sai dai rufin asirin Allah. Amma saboda rayuwarka ta yi kyau ya sa ka a makaranta mai kyau ba don komai ba saboda tsabar ƙoƙarin da kake da shi tun kana yaro. Hakan ya sa ya yi alƙawarin samar maka da ilimi mai kyau kamar sauran 'yan uwanka. Bai damu da tsadarsa ba domin rayuwarka ta yi haske. Duk fa muna yi ne domin ka yafe, don babu mamaki ma lokacin da za ka ci amfanin ilimin naka ba ma raye. Amma ka zaɓi ka kyautata wa zuciyar da ta tsane ka ta faɗa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba a kan faranta wa zuciyar mahaifanka waɗanda suka fi kowa ƙaunarka da kuma burin kyautata rayuwarka a koda yaushe. Gaskiya ba ka yi wa kanka adalci ba. Ka ja ana yi maka kallon mahaukaci don ko da Hamza ya zo tambayar da ya fara yi mana kenan ko ka taɓa yin rashin lafiya da ya danganci taɓuwar ƙwaƙwalwa. Hamza ya ce don Allah ku yi haƙuri, ban faɗi don na haɗa ku ba, na faɗi ne don ganin komai nashi ya lalace, yana nema ya salwantar da lokacin shi da kuma rayuwar shi saboda wata mace. Hafiz tun da yake bai taɓa ganin kwatankwacin ɓacin rai makamancin wannan a fuskar iyayen shi ba, musamman ma mahaifinsa, hakan ya sa duk ya damu shi ma ya manta da farin cikin da ya kwaso a waje yau. Haƙuri ya fara ba su, mahaifin shi ya kalli Hamza ya ce, Hamza Allah ya yi maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya, mun gode sosai, ka cika aboki na gari, tashi kai tafiyarka ka ji. Sallama ya yi musu sannan ya tashi ya fita domin tafiya gida. Bayan Hamza ya fita Abba ya kalli Ummi ya ce, ni zan tafi wajen aiki sai na dawo. Daga haka bai sake cewa komai ba ya fice daga gidan. Inda Ummi ta bi shi da kyawawan addu'o'i, ita ma tashi ta yi ta shiga aikace-aikacenta ta bar Hafiz zaune. Ta bar Hafiz nan tsugunne yana kuka. Yau duk kulawar da ya saba samu daga wajen umminsa bai samu ba, shi ya yi wa kanshi komai. Ɓangaren Afra kuwa bayan sun koma gida cikin sa'a ita ma ta tarar da dad ɗinta da mominta a falo suna hira. Cikin farin ciki ta isa gare su tare da rungume su tana musu barka da gida. Zama ta yi kusa da dad ɗinta ta ɗan kwanta a jikin shi. Dad ya kalle ta ya ce, Baby ya karatun? Ina fatan dai ba kya fuskantar kowace irin matsala yanzu ko? Afra ta ce, Yauwa dad ka tuna min ma. Dad please ka yi haƙuri ka sa a dawo da Hafiz ɗin nan makarantar ya ci gaba da karatun shi. Ya zo shi da iyayen shi sun ba da haƙuri kuma sun ja mishi kunne a gabana, na tabbatar ba zai sake ba. Daddy ya kalle ta sosai yana so ya nazarin wani abu game da ita. Sannan ya ce, yau da bakinki kike cewa a dawo da wannan yaron makaranta baby? So kike ya dawo ya ci gaba da zama barazana a karatunki? Afra ta ce, Dad ba na so na zama sanadin tsayawar karatun shi ne kawai, kuma na san burinka dad, burinka na karatu mai zurfi na gaji ɗaya daga cikin kamfaninka in maye gurbin kujerarka. To ne maka alƙawari ba zan taɓa baka kunya ba. Daddy ya ce, shi kenan baby, duk abin da kike so shi nake so. Don haka zan kira principal ɗin tunda ina da numban shi. Na karɓa ranar da muka je makarantar taku na ce duk wanda ya sake takura miki a makarantar ya sanar da ni kuma ya riƙa sanar da ni halin da kike ciki a makarantar don ba na so kina ƙaramarki kina kan karatunki kina 'yar shekara 20 kacal ki fara soyayya yanzu. Zan kira shi in sa ya dawo da shi kar ki damu. Afra ta rungume mahaifinta sannan ta yi mishi kiss a kumatu ta ce, na gode daddy na. Ta kalli mominta ta ce, Mom me aka girka yau a gidan? Momin Afra ta ce, mutuminki aka yi. Afra ta ce, kina nufin faten doya? Mom ta ce, mana shi. Afra ta yi tsallen murna sannan ta ce, wow ya dai ji kayan ciki sosai ko? Mom ta ce, an sa da yawa ko don saboda ke baby. Afra ta ce, to bari na je na cire uniform ɗina in fito, in na gama ci daga baya na yi wanka na yi sallah. Daga baya sai na yi wanka na yi sallah.
Cikin sauri ta shige ɗakinta domin ta yi ta shirya ta fito don babu abin da ta fi ƙauna a rayuwarta irin faten doya ya ji kayan ciki. Wace ce Afra? Afra ɗiya ce ga tsohon gwamnan garin Kaduna mai suna Mansur Hayatu. Ita ce ‘ya ɗaya tak da Allah ya bashi, shi ya sa duk wata soyayya suka ɗora ta kanta. In kana so ka ga tsantsar farin cikinsu to Afra na cikin farin ciki. Haka ma baƙin cikinta ke bayyanar da tsananin baƙin cikinsu. Haka kuma in har kana so ka samu fada a wajen iyayenta kuma ka zama ɗan lele a wajensu to ka so Afra. Sunan mahaifiyarta Ladidi. Tun Afra tana ƙaramar yarinya Allah ya dasa mata farin jini saboda tsabar kyawunta, ashe wannan ba komai ba ne a kan lokacin da ta girma. A lokacin ne kyawunta ya ƙara fitowa sosai. Sam iyayenta ba sa ƙaunar ɓacin ranta, kuma a shirye suke kullum su kashe ko nawa ne don tozarta duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa ta. Wannan kenan. Wane ne Hafiz? Hafiz ɗa ne ga wani dattijon arziki mai suna Aliyu Usman. Sunan mahaifiyarshi Maimuna. Suna da yara uku, 2 mata 1 namiji. Matan duk an musu aure, saura Hafiz ne auta a gabansu wanda yake kan ganiyan karatun shi. Mahaifinsu Hafiz talaka ne, amma akwai rufin asiri. Akwai rufin asirin Allah da wadatar zuci, domin kuwa kayan miya da dankalin Hausa da kuma manja da man gyaɗa yake siyarwa, kuma da wannan sana'ar ya baiwa yaran shi kyakkyawar tarbiyya. Don kuwa hatta yaran shi 2 mata babu wadda ba ta aiki a gidan aurenta, kuma dukkansu makarantu masu tsadar gaske suke yi, irin waɗanda yaran masu kuɗi suke yin karatu a cikinta. To kun ga hakan ma kaɗai ya isa tabbatar mana da cewa tabbas zuciyar yi ba sai mai kuɗi kaɗai ba. A'a, in dai akwai zuciyar yin da wadatar zuci to tabbas yaranka za su yi rayuwa kamar yaran sarakuna. Bayan wannan haka ma karatun addini sun yi matuƙar zurfi a ciki, don ɗaya daga ciki har koyarwa take a Islamiyya bayan ta dawo daga aiki. Wannan kenan. Afra ta daɗe tana mamakin yanayin da ta ga gidan su Hafiz, duk da kasancewarsu talakawa amma tabbas sun fi ƙarfin wulaƙanci, domin gidansu har 'yar baranda aka yi a ƙofar gidan kamar na masu kuɗi. Sannan shi kanshi fentin gidan an yi mishi irin na masu kuɗi. To iya abin da Afra ta sani ma kenan, domin hatta cimar gidansu wata ran a ci 'yar gwamnati wata rana kuma a ci 'yar Hausa, amma sun fi cin 'yar gwamnati. Ranar da babu ciniki sosai ne suke cin 'yar Hausa, sai kuma sauran cima da abinciccika mabambanta. Ci gaban labari. Bayan sati ɗaya. Yau sati ɗaya kenan abban Hafiz kwata-kwata baya kula shi, idan ya gaishe shi baya amsawa, ya ba shi haƙuri sau ba adadi baya ce mishi uffam. Dama-dama ma Ummi tana yi mishi magana amma ita ma a ɗaure, gaba ɗaya ya rasa samun kwanciyar hankali sanadin fushin da suke yi da shi. Ga shi mahaifinshi ya hana shi zuwa makarantar kwata-kwata saboda abin da ke faruwa. Yau Laraba kwana 3 kenan Hafiz cikin shirin Yau Laraba kwana na 3 kenan Hafiz cikin shirin zuwa makaranta ya fito ya tarar da Ummi tana shirya abin karyawa. Ƙarasawa ya yi kusa da ita ya duƙa har ƙasa ya ce, "Ina kwana Ummi na?" Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "Ina gajiya." Hafiz ya kalle ta cikin damuwa ya ce, "Ummi don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min, na yi muku alƙawari hakan ba za ta sake faruwa ba." Ummi Hafiz ta kalle shi ta ce, "Ni na daɗe da yafe maka, mahaifinka za ka je ka ba wa haƙuri." Hafiz ya ce, "Ummi kin sani fa baya kula ni kwata-kwata, gashi ina so in roƙe shi ya bar ni na koma makaranta saboda an yi min waya an ce an fara yi mana test." Ummi ta ce, "Bari na gwada roƙar maka shi in gani ko zai saurare ka, ka je ka ba shi haƙuri, amma ba tabbas ɗin zai sauko don ka mugun fusata shi." Tana gama faɗin haka ta tunkari cikin ɗakin abban Hafiz da sallamarta ta shiga inda ta zauna kusa da shi. Sannan ta kalle shi ta ce, "Sannu da hutawa abban su Hafiz."
Dama Hafiz ne ya turo ni in roƙe ka akan ka yi haƙuri ka saurare shi ya baka haƙuri ka bar shi ya koma makaranta saboda an fara yi musu test. Abban Hafiz ya ce ke ce 'yar aiken shi bai da baki kenan. Ummi Hafiz ta ce shi yasa na ce maka ya ce ka yi haƙuri ka saurare shi ya zo ya baka haƙuri ba wai turo ni ya yi in baka haƙurin ba a madadin shi. Ya ce duk in yi maka magana baka sauraren shi har yanzu. Abban Hafiz ya ce na gode Allah da ya fahimci ina fushi da shi, kira min shi. Ummi ta fito ta ce wa Hafiz ya shiga ciki abban shi na kira. Ta wuce ta ci gaba da aikinta sallama ya yi abban shi ya amsa sannan ya shiga ya raƙube a bakin ƙofa sannan ya ce ina kwana Abba. Abba ya ce lafiya lau. Wato har ka sa yunifom ne tun ma kafin in amince maka zuwa makarantar ko? Hafiz ya ce a'a Abba, ko da na sa yunifom ba zan taɓa sa ƙafa na fita ba sai da amincewarka don Allah Abba ka yi haƙuri ka yafe min. Ba zan sake yin abin da zai ɓata muku ranku ba. Don Allah ka daina fushi da ni ka bar ni kuma na koma makaranta yau kusan kwana 3 kenan fa da fara test. Abba ya ce dama buri na ka fahimci fushin da nake da kai. Banda burin dukanka ko zaginka da sunan tsawatar maka duk ba sa shiryarwa sai ƙara kangararwa. Amma na tabbatar ko yaya na daina kula ka da daina shiga lamuranka domin nuna maka fushina akan abin da ka yi. Don haka muddin kana ƙaunar farin cikinmu kar ka sake ka sake maimaita kwatankwacin abin da ka aikata. Tashi ka tafi makarantar Allah ya bada sa'a. Hafiz cikin murmushi ya ce na gode Abba insha Allah zan kiyaye dukkanin abin da zai zama sanadin ɓacin ranku. Na gode Abba sai na dawo. Cikin farin ciki suka yi sallama da abban shi ya fito daga ɗakin ya shiga nashi ɗakin ya ɗauko jakar shi ya fito. Sannan ya yi wa umman shi sallama ya ɗauki hanyar zuwa makaranta. To masu saurare. Ga dai shi Hafiz ya koma makaranta. Ba mu san kuma wace irin cakwakiya ce za ta sake afkuwa ba. Ba mu san menene zai ci gaba da gudana ba. Afra dai ta rantse ba za ta taɓa san shi ba. Kuma ta rantse ta tsani soyayya. Kuma ta rantse mishi duk wanda ya furta yana son ta ba ta da maƙiyi kamar shi a duk duniya. To, yaya wannan soyayya za ta kasance? Shi kuma ya kasa haƙura da ita. Hasali ma yanzu makarantar kusan ma yana zuwa ne domin ita. Dan in bai ganta ba babu kwanciyar hankali. Allah